الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه. mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Akwai wani bayani da na gani duk da yake gaskiya ban so in yi magana a kansa ba, saboda a tunanina babu mai hankalin da zai yarda da wayannan zantuka na Baba Impossible, amma sai naga ƴan ɗariƙu suna yaɗa abin. Ka san hankalinsu da na sauran mutane ba ɗaya bane. Abin da kai ba za ka karɓa ka yarda da shi ba, to ƴan ɗariƙu sukan karɓa su yarda da shi, su imani da shi. Zantuka ne na shirme zaka ga an yi, amma shi ɗan ɗariƙa sai imani da wannan shirman, ya yarda da wannan shirman. Akwai zantukan da in dai mutum yana da ƙwaƙwalwa, akwai sabis a cikin kansa, wallahi in ya ji mai shi kai cewa wannan shirme ne. Amma su ƴan ɗariƙa a tunaninsu abu ne mai kyau, to dole ya sa wani abin sai mu ne muna haskawa, wani abun ba sa ganewa sai mun haska, wani abun ba sa fahimta sai mun haska, wani abun ba sa fahimta shirme ne sai mun nuna musu, mun ɗora hannunsu a kai mun nuna, sai ka kuma hankalinsu ya dawo. Akwai wani bayani da Baba Impossible ya yi a taron shura. Babu mamaki in yi wannan abun, babu mamaki, saboda daman irin wannan abu salo ne na ƴan bid'a, salo ne na ƴan bid'a. Sai su kirkiro abu da tunaninsu, ba Allah ne ya ce ba, ba Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, sannan sai su ƙoƙarin kafirta wanda kuma ya ƙaryata, sai su ƙoƙarin cire imani ga wanda bai yarda ba. Kuma fa ba Allah ne ya ce a yarda da wannan abun ba, ba manzon Allah ne ya ce a yarda da wannan abun ba, tunaninsu ne ya ba su, suka ƙago suka yarda da shi, suke so kai ma sai ka yarda da shi, in kuma baka yarda da shi ba shi ƙoƙarin kafirta ka. Haka ƴan ɗariƙa suke, saɓanin ahlus sunna. Ba sa ƙirƙiro abu daga ƙwaƙwalwarsu ba da wahayi ba, sannan su ƙaƙabawa al'umma kuma su ce al'umma sai sun yadda. In kuma al'umma ba su yadda ba su yi yunƙurin yaƙar al'umma, to wannan halayya ce ta ƴan bid'a. Shi yasa in Baba Impossible yayi wannan abin, ni ban ga wannan ɗinsa ba, ban ga wannan ɗinsa ba, ban ga wannan ɗinsa ba gaskiya, amma zan haska. Yana magana ne akan maganan Malam Lawa. Ka san gaba ɗayansu in ka saurare su kwatance-kwatance duk suka ringa yi. Ta yaya kuna so ku kafirta mutum, kuna so ku jingina wa mutum kafirci, dan zagin manzon Allah kafirci ne, amma ba ku da nassi a hannu. Ni na rasa ma ina tunaninku yake kuke mu'amalantar irin wannan masail da buga misalce-misalce. Na rasa ina iliminku yake. Mas'ala ce fa khatira, kuna ƙoƙarin kafirta mutum amma ba ku da nassi a hannu, sai wahayin shaidan. Ba ku da aya ko hadisi a hannu ingantacce, sai wahayi na shaidan, sai tunaninku. Mas'ala ce khatira fa. Kuna so ku lankaya masa, ku rakaba masa zagin manzon Allah, amma ba ku da nasi sai kwatance-kwatance. Ni na rasa yanda akai, ko ku ilimin ku daban yake da na addinin musulunci. Cikin addinin musulunci da irin waɗannan masail din sai da nasi a hannu ingantacce.
sai da nassi a hannun ingatacce. Wannan shine saboda kafirta shi kuke kokarin yi, kuna kokarin ku lakkaya masa zagin manzon Allah, amma ba ku da dalili sai musalce sai kwatance ni na rasa yanda ilimin addinin musulunci ya koma irin wannan. Ba ku san yanda ake mu'amalantar irin wannan masail din ba, hujja ake samu kwakwara, amma ba musalce da tunani na kwakwalwa ba. Amma tsaya in danna shi ku ji abin da yace. Wannan daman ai halayya ne ai na in bid'a. Wannan in yayi ba mamaki ai. Ba mamaki ai. Da ya ku ji abin da yake cewa, wallahi ban zaci cewa wani mai hankali zai saurari abin har ya ringa yaɗa ba, sai da naga ƴan ɗariku suna yaɗa nace kai, wato abin da kai ahlus sunna kaga cewa wannan gidadanci ne, shi a wajen ɗan ɗariƙa daidai ne. Abin da kai ahlus sunna kaga wannan shirme ne, shi a wajen ɗan ɗariƙa daidai ne wannan abu. Nace kwakwalwarsu daban kwakwalwarmu daban. Ko da ke gaskiya ne kwakwalwar ahlus sunna wahayi ne ya cika ta, su kuma kwakwalwarsu tatsuniyoyi ne da karamomin ƙarya ya cika ta, shi yasa duk wani shirme suna yarda da shi. Gaya mu ji abin da yake cewa, Allah ya kyauta. Ni kariya korewa to duk lokacin da aka ce kana korewa to wanda kake korewa ba abu ne kawai. Yanzu mutanen da suka haɗu suna girmama annabi suna cewa an haifa annabi da kwalfa. Kaji fa da Allah, kaji fa dan Allah, kaji fa dan Allah. Yaya ya tabbata abu mai kyau a tunaninku ko a gurin Allah, abu mai kyau a tunaninku ko a hadisin manzon Allah ingatacce, wai kaji kuma wai lokacin da mutane suka taru suna girmama manzon Allah, wato wannan ku karan kanku kun tabbatar da ku ne kuka girmama manzon Allah da wannan ba Allah ba. Ba hadisi ne ingatacce ya girmama manzon Allah da wannan ba, ku ne kuka girmama manzon Allah da wannan. To yanzu yaya abinda kwakwalwarku ta baku da ku da shewunanku na baya da ku da wa'ancan masu kirkiro hadisan ƙarya na baya, kwakwalwarku ta baku da shine kuma za ku hukunta ahlus sunna? Kaji mutane sun taru suna girmama manzon Allah, to haka daman halayyar yan bid'a take, su suke kirkiro abinsu, in baka yadda ba su yi kokarin kafirta ka. Kaji abin da yake cewa da kansa, wai mutane sun taru suna kokarin girmama manzon Allah. To tsaya mu ji sai aka yi yaya. An yi shi da kaza kai kuma kana ba ai haka ba ko kariya kake ko ina kare da ana dauka da sai kana cewa ba daraja ba shi ne kaji ana ɗaukaka darajarsa. Wato wayannan mutanen ba ku san girman Annabi Muhammadu ba wallahi ba ku san girman Annabi Muhammadu ba, wallahi ya fi ƙarfin ku ɗaukaka darajarsa da ƙarya ne. Shi yasa fa da hadisi yace man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, suka ce wannan hadisin ba da su yake ba, suka ce ai cewa yi man kadhaba alayya ala yace, da haka suka ce mummunar ƙarya kenan. Suka ce akwai bambanci tsakanin man kadhaba lahu da man kadhaba alayhi, suka ce akwai bambanci. Suka ce ai hadisin cewa yi duk wanda yayi mummunan ƙarya gare ni wai ba kyakkyawa ba, shine falyatabawwa maq'adahu minan nari. Kisa su a addinin su sa iya wa Annabi Muhammad ƙarya wai dan su a tunanin su girmama shi zasu. Suka ce wancan hadisin ba da su yake ba. Allah ya samu dace, tsaya mu ji. To sai aka yi yaya. Ya ku kowa da aka fice da kwai. Ya ku ya fara da wata kwai. To me ina ka iya ka kike yi?
bayan gida kamar yadda mai girma wasu ya ce za a tattara rahoton ne a karɓar karɓa sai da ya gama gyara to wannan shi ne da na hukunci ne da na jami'in hukunci za a yi wani wuri kan rahoton shi kansa rahoton ni da an karanta shi wato na ganin shi kenan to kun dai ji abin da ya ce mutane sun taru ya ma faɗa abin wato da abin da kuka taru za ku hukunta bawan Allah saboda tsabar zalunci ka faɗi da kanka mutane sun taru suna ɗaukaka darajar manzon Allah wato ba Allah bane ba manzon Allah bane ya faɗi ku ne kuka taru shine yace to wannan ai halayya yan bid'a ce da mun su kirkiro abu in baka yadda ba su yi kokarin kafirta ka su taru su ce abu kaza ne in ka ce a'a su yi kokarin kafirta ka da mun halayya yan bid'a ne za in nuna muku cikin kashiful ilbasi a an faidatul khatim abul abbasi na shehu ibrahim inyas za ku ji wani abu da suka kirkiro suka manna kuma suke kokarin kafirta wanda bai yadda da shi ba suka ce ai yayi su'ul adabi ma wanda ya ki yadda kuma fa ba Allah bane ba fa ya faɗa abin ba manzon Allah ba shine fa ya faɗa abin ba su ne saboda dattin bid'a su suka kirkiro sai kuma gashi suna kakabawa wai wanda bai yadda ba wai ya jahilci matsayin Annabi Muhammadu wai wanda bai yadda ba ya munana ladabi tare da Annabi Muhammadu wai wanda bai yadda ba ana ji masa tsoro ya mutu yana kafiri in bai tuba ba daga wannan abin da suka kirkiro haka halayya yan bid'a take kaga shi ma yanzu baba impossible ya faɗi mutane sun taru suna ɗaukaka darajar manzon Allah wato mutane ne kuka taru kuke yi wato da abin da kuka taru kuke yi da shi ne za ku kama bawan Allah har ku yi ƙoƙarin kafirta shi ba Allah ne ya faɗi ba ba manzon Allah ne ya faɗi ba cikin hadisi ingantacce ku ne da kakanninku na farko kuka tattaru kuka ƙirƙiro kuke ganin ai in kun yi haka ɗaukaka darajarsa kuka yi a ganinku da wannan ne kuma kuke so ku kama wani kai akwai zalunci wallahi a halayyar yan bid'a to tsaya kaga abin dama haka ne halayyarsu kaga wannan kashiful ilbasi ne an faidatul khatim abul abbasi irin wannan abu da baba impossible ya faɗi irin sa gashi shehu tijani bayani suka kirkiro abu sannan suke kokarin kafirta wanda bai yadda da wannan abun ba gashi cikin kashiful ilbasi an faidatul khatim abul abbasi gashi cikin shafi na 38 tsaya ku ji abin da suka ce shehu yace wa man tawahhama duk wanda yayi zaton ko ya raya annahu sallallahu alaihi wasallam cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in qata'a jami'u madadihi ala ummatihi cewa dukkanin madadinsa ya yanke ga al'ummarsa duk wanda ya raya wannan kasa'irul amwati kamar sauran matattu duk wanda bai yadda manzon Allah yana kawo su shehu tijjani wani abu ba duk wanda bai yadda da wannan kaga su suka kirkiro sai suka ce faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallama to haƙiƙa me shi ya jahilci matsayin annabi Muhammad kaji ko yanda dai baba impossible ai ya faɗi in baka yadda yanzu manzon Allah yana kawo shewunan su madadi ba cewa ya yanke to in baka yadda da wannan ba to kai din ka jahilci matsayin annabi Muhammadu kaji fa saboda su a ganin su shehu tijani suna haduwa da annabi Muhammad yana ba su abubuwa wanda bai ba wa sahabbansa ba su a zaton su a jahilcin su ɗaukaka annabi Muhammadu suka yi sai kuma suka ce duk wanda bai yadda da wannan ba to ya jahilci matsayin annabi Muhammadu ba ma nan ya tsaya ba wa asa al'adaba ma'ahu ya ma munana ladabi tare da annabi Muhammadu kaji fa
saboda baka yadda yana biyo su Shehu Tijjani ya zo ya kawo musu abubuwa ba. Ka jahilci matsayin Annabi Muhammad, ka munana ladabi tare da shi. To tsaya ma ka ji ma. Wa yukhsha alayhi suka ce ana ji masa tsoro fa. Wanda ya ƙi yadda manzon Allah yana zuwa ya bawa shewunan su abubuwa wanda bai ba sahabbai ba. Wa yukhsha alayhi ana ji masa tsoro ma. An ya muta kafiran, ya mutu yana kafiri. Kaji fa su suka kirkiro, amma suna jiwa mai shi tsoro in bai yadda ba zai mutu yana kafiri. In lam yatub, idan bai tuba ba min hadha li'tiqadi, daga wannan kudin. Kaji haka suke to, yanda kaga abin da baba impossible ya haka dabi'ar yan bid'a take. Kaga yanzu sun kirkiro abu ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzon Allah ne ya faɗi ba, sai kuma suka ce wai duk wanda bai yadda ba ko duk wanda ya raya cewa hakan ba zai yiwu ba to ya jahilci matsayin Annabi Muhammadu, wanda su suke ganin matsayi ne suka bashi a ganin su, ya kuma munana ladabi tare da manzon Allah a zaton su. Sannan saboda rashin adalci kuma wai suna jiwa mai shi tsoro ya mutu yana kafiri in bai tuba ba daga wannan itikadin. Kaga yanzu suna kokarin kafirta mai shi da abin da ba Allah ne ya kafirta mai shi ba, da abin da ba Allah ne ya gaya wa mai shi ba, su ne suka ci suka koshi suka faɗi. Sannan kuma mai shi bai yadda ba, suna kokarin su ce masa kafiri, suna cewa ya munana ladabi tare da Annabi Muhammadu. Yanda kaga abin da baba impossible yayi, yace mutane wai sun taru suna ɗaukaka darajar manzon Allah. Kaji fa, wato ku ne kuke taruwa sai ku faɗa abu in ba a yadda ba ku yi ƙoƙarin kama mutum da shi saboda zalunci. Yanzu dan girman Allah, ta yaya ma har wai za ku ringa sharing ɗin wannan shirman dan girman Allah? Shi yasa na ce wato in ba haska muku muka yi ba, ku tunaninku daban da namu. Shi yasa in kuka yi sai mu ga dole ne, wajibi ne sai mun dan haska muku, saboda mun ga kwakwalwarku ta riga ta toshe da yadda da karerai da karamomin ƙarya da tatsuniya da mafarke. Shi yasa in ba haska muku muka yi ba, ba za ku fahimci shirme bane. To kaga wannan abu ba daidai bane. Ba a jiwa mai shi tsoron kafirci da abin da ba Allah ne ya faɗi ba. Ba a jiwa mai shi tsoron kafirci da abin da ba nassi ne ingantacce ya tabbatar ba. Ba a cewa mutum yayi su'ul adabi da abin da ko kuka kirkiro. Kaga suna kokarin kafirta mutum da abin da suka kirkiro, suka ce matsayi ne na Annabi Muhammadu. A wajen su suka taru suka kirkiro shi, yanda dai ya faɗi shi ma baba impossible. To mu a sunna ba haka bane. Shi yasa wannan sima ce ma ta ƴan bid'a, su suke kirkiro abu su yi kokarin kafirta me shi. Ba a dangantawa mutum irin wannan abu na kafirci da tunani da misalce da kwakwalwa. A'a, nassi ne sarihi ingatacce, gashi kuma shine mu aqidar mu, tsaya mu nuna muku da abin da ke cikin littafin mu. Ba ma kafirta mutane da irin wannan. Gashi abin da ke cikin littafin mu, wannan shine sunna, shine musulunci. Kaga yanzu sun kirkiro abu, sun ce in baka yadda ba ka jahilci matsayin Annabi Muhammadu, sun ce in baka yadda ba ka munana ladabi tare da Annabi Muhammadu, sun ce ma kai ana ji maka tsoro zaka mutu kana kafiri in baka tuba ba da abin da ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzon Allah ne ya faɗi ba, su ne suka taru suka faɗi. Haka halayya ɗan bid'a take. To mu ahlus sunna ba ma haka. Gashi cikin wannan littafin al-mu'taqad as-sahihu al-wajibu ala kulli muslimin i'tiqaduhu, gashi nan cikin shafi na 30 na 45, tsaya ku ji abin da yace wa takfiru, kafirtawa haqqul lillahi, haƙƙi ne na Allah fa. Fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani illa man kaffara wallahu, sai wanda Allah ya kafirta shi, wa rasuluhu da manzansa suka kafirta me shi.
kaga wancan wai wa man tawahhama annahu sallallahu alaihi wasallama in na irin wannan wanda ya halayyan nan taku ta yan bid'a faman kaffara ahadan duk wanda ya kafirta wani bi ghairil kufri alladhi qama al burhanul jali alaihi kaji ba tare da tsayuwar dalili wanda yake a fili ba karara ba tare da kafircin da dalili wanda yake a fili ya tsayu gare shi ba tsaya ku ji kun ji min nassil kitabil aziz na daga nassin alqur'ani mabuwayi kaji ko aw sunnatu sahiha ko sunna ingatacciya aw ijma'i ko kuma ijma'i fa huwa mustahiqqun li taghliz al'uqubati wat ta'ziri ka kamata duk ai muku bulala ma wallahi kamata duk ai muku bulala ma a ka'idan musulunci wallahi in dai shari'a za a kamata duk ai muku bulala waɗanda suka jingina wa malam lawan batanci ga annabi Muhammadu saboda irin waɗannan masail din ba ai musu irin wannan abin gashi faman kaffara ahadan duk wanda ya kafirta wani bi ghairi al-kufri allazi qama al-burhanul jali alayhi ba tare da kafircin da dalili mabayyani ya tsayi gare shi ba na daga me min nassil kitabil aziz kunji na daga nassin littafin Allah mabuwayi aw sunnatu sahiha ko sunna ingantacciya hadisi ingantacce ko hadisin ku bai inganta ba amma kuke kokarin kafirta shi aw ijma'i ko kuma ijma'i ko ba ijma'i bane kuke kokarin kafirta shi to duk wanda yayi haka fa huwa mustahiqqun li taghliz al'uqubati wat ta'zir to ya cancanci a kaurara masa uquba ai masa ta'ziri kamata duk azane ku ai muku bulala ma a ka'idar shari'a saboda in marrama mu'minan bi kufrin saboda dukkanin wanda marrama mu'minan bi kufrin saboda dukkanin wanda ya jefi mumini da kafirci fa huwa ka qatlihi shi kamar kashe shi yayi fa shi kamar kashe shi wala kamata ai muku bulala wannan hadisin rawahu al-bukhari an sabit bin ad-dhahhak an an-nabi sallallahu alaihi wasallama to kaga halayya yan bid'a kenan sai su kirkiro abu ba Allah ne ya faɗi ba ba manzon Allah ne ya faɗi ba daga aljiwunsu wannan abin yake daga tunaninsu yake daga ƙwaƙwalwarsu yake sai kuma su yi ƙoƙarin kafirta wanda bai yadda da shi ba kamar yadda gashi Shehu Ibrahim yayi ko in ce Shehu Tijjani yayi gashi cikin kashiful ilbasi gashi an faidatul khatimi abul abbasi yanda Shehu Tijjani yayi Shehu Ibrahim ya kawo maganar Shehu Tijjani a cikin kashiful ilbasi gashi cikin shafi na 38 yace wai wa man tawahhama dukkanin wanda ya raya annahu sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wasallam in qata'a jami'u madadihi dukkanin madadinsa ya yanke ala ummatihi ga al'ummarsa
kace manzon Allah ya gama kawo sako bai zo ya bawa Shehu Tijjani komai ba, bai bawa waliyansu komai ba, ya gama kawowa, kace sako ya yanke, kasairul amwati, kamar sauran waɗanda suka rasu cikin annabawa da mursalai da bayin Allah na ƙwarai. To wai duk wanda ya raya haka yace manzon Allah bai ci gaba da kawo su Shehu Tijjani sako ba, faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya jahilci matsayin annabi. Kaji fa, ba fa Allah ne fa ya faɗi ba, su suka ce zai ci gaba da kawo sako bai yanke ba. Kai kuma in ka raya cewa a'a fa bu zai yiwu ba, wai ka jahilci matsayin annabi. Wa asa al'adaba ma'ahu, ya ma munana ladabi tare da annabi. Kaji fa, ba fa Allah ne faɗi ba, ba annabin ba fa, su suka ƙirƙiro, suka ce matsayi ne, kamar yadda Baba Impossible ya faɗi. Mutane sun tattaru suna ɗaukaka darajar manzon Allah da molanka da kitabun ra'asi. Kai ka kore, an ce a'a ka jahilci matsayin annabi Muhammadu, kai ka munana ladabi tare da annabi Muhammadu. Haka halayya yan bid'a take. Kai ba ma nan aka tsaya ba, bayan munana ladabin da kai ma, wai wa yukhsha alaihi, ana ji masa tsoro wanda bai yadda manzon Allah ya gama kawo sako ba. Wa yukhsha alayya, ana ji masa tsoro an ya muta kafiran, ya mutu yana kafiri. Kaji fa, za su kafirta kan da abin da kwakwalwarsu ta raya musu, da abin da tunaninsu ya basu, da abin da shuguransu suka faɗi. Wa yukhsha alayya an ya muta kafiran, ana ji masa tsoro ma kai ya mutu yana kafiri, in lam yatub, in bai tuba ba, min hadha li'tiqadi, daga wannan kudiri. In baka tuba ba, ka yadda cewa ai har yanzu manzon Allah yana kawo sako ga su Shehu Tijjani, ga su Shehu nan dariƙa, to ana ji maka tsoro kakka mutu kana kafiri. To yanda Baba Impossible ya faɗi haka suke yan bid'a. Yace wai mutane sun tattaru suna ɗaukaka darajar manzon Allah. Malam Lawan ya ce bai yadda ba, suna ƙoƙarin kafirta shi. Haka halayya yan bid'a dama take. To a sunna wannan ba haka yake ba, gashi haramun ne wannan, ta'addanci ne, bulala ma ya kamata a yi muku wallahi. Gashi nan a cikin al-mu'taqadus sahih wa al-wajib ala kulli muslim i'tiqaduhu, shafi na 45. yace wa takfiru, kafirtawa haqqun lillahi, haƙƙi ne na Allah fa. Fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani mutum, ba a ƙoƙarin a kafirta wani, illa man kaffara wallahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, sai wanda Allah da manzansa suka kafirta. Au ajma'al muslimuna, ko musulmai suka yi ijma'i ala takfirihi, akan kafirta shi. Abin fa da kuke faɗi ba Allah ne faɗi ba, ba manzan Allah ba, ba fa ijma'i ba. To tsaya ku ji hukuncin ku. Faman kaffara ahadan, duk wanda ya kafirta wani, bi ghairil kufri alladhi qama al-burhanul jali alayhi, ba tare da kafircin da hujja da yake a fili ya tsayi gare shi ba. Tsaya ku ji hujjar da take a fili, dalilin da yake a fili qarra. Min nassil kitabil aziz, min nassil kitabil aziz, na daga nassin alqur'ani mabuwayi. Aya za ku kawo, awi sunnatu sahiha, ko sunna ingantacciya, hadisi ingantacce ake kawowa, ba ku da shi. Awul ijma'i, ko kuma ijma'i za ku kawo, ku ce Malam Lawan ya saba, babu fa. To tsaya ku ji hukuncin ku. Duk wanda yayi haka, yayi kokarin kafirta wani ba tare da nassi na alqur'ani ba, nassi fa, nassi ake cewa, alladhi la yahtamilu illa ma'nan wahidan, shine nassi fa, min nassil kitabil aziz aw sunnatu sahiha, in ba hadisi ingantacce ba, awul ijma, ko kuma ijma'i. To duk wanda yayi kokarin kafirta mutum ba tare da wayannan abe badan ba, fa huwa mustahiqqun li taghliz al uqubati wat ta'zir, to ya cancanta a kaurara masa uquba, ai masa ta'ziri. Duk bulala ma ya kamata a yi muku,
a ka'idar shari'ar musulunci, a ka'idar ilimi. Saboda in ba ku kawo nassi na alkur'ani ko sunna ingantacciya ko ijma'i ba akan malam lawan yayi kaza, duk zane ku ya kamata ayi wallahi. Shine magana ilimi. Malam yace izmarrama mu'minan bi kufrin, saboda duk wanda ya jefi mu'mini fa da kafirci fa huwa ka qatlihi, to shi fa kamar kashe shi fa yayi. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari an Sabit bin ad-Dhahhak an annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce. To yanda kaga Baba Impossible ya faɗi, Shehu Ibrahim ya faɗi, haka halayya yan bid'a take. Sai su kirkiro abu, ba aya ta alqur'ani, babu sunna ingantacciya, babu ijma'i, sai kuma su ringa kokarin kafirta wanda bai yadda da wannan abun ba. Kaji har da faɗi yake wai mutane sun tattaru suna ɗaukaka darajar manzan Allah. Kaji ba? Wato yanzu ba Allah ne ya ɗaukaka ba manzan Allah bane, ku ne a ƙwaƙwalwarku, ku ne a tunaninku, daraja ne a tunaninku, a wahayin shedan, kuma da shine kuke ƙoƙarin ku laƙana mai shi. Wala kamata a yi muku bulala, shine ka'idar ilimi. Saboda in kai ƙoƙarin kafirta mai shi, in ba nassi na alƙur'ani, in babu sunna ingantacciya, in ba ijma'i, to zane kai kamata a yi ta'aziri, ko kuma a ce ka tafi kai rayuwa cikin prison. Wallahi kamata ya duk a zane su. Wallahi shine ka'idar ilimi, shine ka'idar musulunci. Haka kuma suke wa annabi ƙarya, sai su kirkiro abu wai in kai baka yadda ba sai su kokarin kafirta ka. Allah ya shirye ku. Kun bata addini, kun rikitar da jahilai. Allah ya sa mu dace. Za a sa number waya. Haka dai halayyar su take, ka gani. Yanda ka gani haka halayyar su take. Wallahi haka suke. Yanda kaga Shehu Ibrahim ya faɗi, Shehu Tijjani ya faɗi, sai su kirkiro abu. In baka yadda ba su ringa kokarin kafirta ka. Ba aya fa, babu fa hadisi fa. Haka suke yan bid'a. Haka suke. Wallahi haka suke. Na da na yanzu gashi dai duk cikin littattafai kun gani. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Yasa da ban so in yi magana akan wannan, saboda in ni a fahimta ta shirme ne. Wai sai naga ashe wai yadawa suke ma. Kai. Hujja zai kawo, aya zai kawo ko hadisi ya tabbatar da abin. Shine magana ilimi, shine maganar musulunci. Amma kawai sai ku ci ku koshi, shedan yayi muku wahayinsa, kawai ku kirkiro abu ku faɗi. In me shi ya ce ba haka ba, ku ce ai yayi su'ul adabi ko ya zagi manzon Allah. Allah ya ƙaryata ko ku ya ƙaryata? Manzon Allah ya ƙaryata ko ku ya ƙaryata? Wanda ma ya ƙaryata manzon Allah din masussuka kun jone tare da shi, saboda ku ba manzon Allah ne a gaban ku ba. Amma ga wanda ba manzon Allah fa ya ƙaryata ba, ku ya ƙaryata da ku da kakanninku na baya, amma shi kuma yanzu wai shi kuke ƙoƙarin yaƙa. Kai, haka yake fa in duniya fa ta zo ƙarshe, sai kaga ga ƙarya ana ƙoƙarin mai da ita gaskiya, ga gaskiyar ana ƙoƙarin mai da ita ƙarya. Haka ƙarshen duniya yake. Haka ƙarshen duniya yake. Wato wanda ya ƙaryata ku, ya ƙaryata kakanninku, kun tattara za ku yaƙe shi, ku yi masa sharri. Wanda kuma ya ƙaryata Annabi Muhammadu, kun ja shi a jiki, kuna tare da shi. Kai, wayannan mutanen in mutum yana da hankali ma, ko bai karatu ba ya san wallahi akan bata kuki. In dai yana da hankali mai shi ya san akan bata kuki, ko bai yi karatu ba. To in kun yi wannan, dama halayya ce ta in bid'a, ai su kirkiro abu, in baka yadda ba su kokarin kafirta ka ai halayya ne naku. Allah kamata a ilimi yana ko gana nuna duk a zane kuma, wallahi zane ku ya kamata a yi. Ko dai ku kawo nassi za ku kawo na alkur'ani, ko ku kawo hadisi ingantacce, ko ku kawo ijma'i akan abin da malam lawan ya kore.
kuka ce shine ɗaukaka annabi Muhammadu ko a zane ku. Wannan shine ka'idar ilimi. Allah shine ka'idar ilimi. Allah ya sa mu dace. Gashi nan na sa number waya. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wala haka suke. Sai su kirkiro in baka yadda ba su kokarin kafirta ka. Amma ga wanda ya karyata Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Ja'far. Na'am. Malam Rabi barka da zuwa. Na'am Sheikh Abu Ja'far. Wato malam shi Baba Impossible. Wato matsalar shi ita ce akwai abun da yake damun shi a zuciya wanda a duk lokacin da yan bidiya suka waiwaya suka kalle shi sai sun tuna wannan wato wannan abin da yi musu na kona musu rai da yi to shi ne yake so duk yadda za a yi sai ya ɗauko wata hanya wacce zai tsaya a kanta ya doge dole sai ahlus sunna ya sa an yi ma wani irin wannan abin. Na gane. Okay, dan ya faranta musu tunda da ya bakanta musu. Na gane. Tunda da ya bakanta musu yawwa dama can wannan tsayi da ya tsayin daka da ya sa aka yi har aka gabatar da Abdul Jabbar da sauransu nan. To dama can ai ba dan Allah bane ai. Dama can saboda ya taɓa Shehu Tijjani shine yanzu a wancan lokacin yana wani makami na wanda zai iya yin hubbasa ya yi matijjaniya yaƙi to shine ya tashi ya hura abin wanda abin damar can gaskiya ne to da ya hura abin wai dan a ce ayi yana ma manzon Allah yaki wallahi tallahi ƙarya ne saboda shi wannan Baba Impossible din har yanzu na rasa ganewa wai malami ne ko kuma dai menene ni ban sani ba. To gaskiya dai na dai taɓa jin sa yana cewa duk wanda bai je ya samu ko tsayuwa arfa bane in ya zo ya hau dutsen dala dai. A na taɓa ji ya faɗi wannan. To ya kawo wani littafi? To ka ni kenan daman cikin shi daman shi fatawai shi kwakwalwar shi ita ce fatawai shi. Shi addinin musulunci ya yi magana akan wani dutse ne dutsen dala. To ka gani? To ba littafi haka kawai ya zo ya mai da dutsen dala wani gurin addini. To yanzu wannan magana kaɗai da ya faɗa malam ba kafirci ba ce? Abin da Allah bai ce ba manzon Allah bai ce ba ka ɗauki abin da Allah ya faɗa manzon Allah ya faɗa ka canza shi da dutsen dala. Dutsen dala nan kafirci ba ake a gurin. Shar'u lahum min ad-dini ma lam ya'zam bihi Allah. To ka gani malam to yanzu shi wannan Baba Impossible da ya fito yana irin wannan maganganun kwata-kwata ma ba wai zancen ma wai wani musulunci bane ko min a'a ya za a yi a cutar da wani ahlus sunna amma kana da musa amma ai yayi musu illa kuma na'am ai yayi musu illa cewa wai jama'a sun taru suna ɗaukaka darajar manzon Allah kaji fa wato da abin da suke za su kama mutum kai to yanzu malam a ɗauka wannan abin da suka faɗa kai Allah kyauta wai a gurinsu daraja suna ɗaukaka darajar manzon Allah ne yanzu dan girman Allah da abin da kowa yake da shi za a ɗaukaka darajar manzon Allah dan ni ban taɓa ji wani a cikinsu tun da ake wannan kadiyar wani ya taɓa cewa ƙarya ne abin da mallawan ya lissafo ɗin nan ƙarya ne ba su taɓa gani abin ya faru ba babu shi kai Allah kyauta daman fa yanda ka gani fa halayya yan bid'a ba na nuna ba littafin Shehu Ibrahim haka suke zama sai su kirkiro abu ai kaga yanzu Shehu Ibrahim cewa yi duk wanda wai ya raya inji Shehu Tijjani cewa manzon Allah ya daina kawo sako saboda a buɗe kofar ya haɗu da Shehu Tijjani
ya bashi abubuwa a karfafa kofar yawwa to sai aka zo aka saka da wani abu sai aka ce wai duk wanda ya raya cewa madadin manzon Allah ya yanke ga al'ummarsa kamar sauran waɗanda suke rasuwa annabawa ba sa ka sako wani annabi ne ya rasu sa'annan ya ci gaba da ka sako ko Krista ba su faɗa ka ba to kaga sai suka kawo sai suka ce in kai karaya cewa yanzu manzon Allah ya gama kawo sako to wai ka jahilci matsayin annabi Muhammadu kaji fa to yanzu malam naji ka karanto a cikin littafi cewa duk wanda ma ya yi kokari ya kafurta wani aka leka aka ga kafurcin nan bai tabbata akan wancan ba shi wannan din ya kamata a mushi bulala ta'aziri za a yi masa ta'aziri ma zai ma iya zamantowa kisa zai ma iya zamantowa rayuwa a gidan gyaran hali duk zai iya wannan in ya ga dama kuma nan ya ce bulala 80 alkali bulala 80 zai musu ya danganta da irin sharrin da aka mashi wancan din yawo kuma ya danganta da irin abin da alkali ya gani to amma ai ba su kayyade addinin musulunci suka ce ko kuma a ɗariƙar ta Tijaniya to a addini tunda an ce ana ji wa mai shi tsoro in bai yadda ba zai mutu yana kafiri amma dai gaskiya baban possible ya kamata ya gane cewa mutane fa ba fa wawaye ba ne sun san duk abin da suke faɗa kaga da shi baba impossible da wani yana nan ana ganin shi kamar ahlus sunna ne duk tafiyar su daya kawai so suke yi su rinka faranta ma yan bid'an nan shi kuma daman can baba impossible daman nasu ne dan na taɓa jin ya faɗa su kaza to gare tabbatar da cewa fa magana cewa wai a kama ahlus sunna da laifin sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sun faɗi wani magana kan shi kwata kwata ba ta so ba gare ya koma yana da fifi yana magana akan su ƴan uwansu masu yi manzon Allah wannan abin yanzu alkarmawi ai bai faɗi magana alkarmawi ba to ai ba annabin ne a gaban su ba to ka gani Allah ya sauke Allah ya sauke kawai dai malam magana ce guda ɗaya wanda na ga Imam Ahlus Sunna wal Jama'a yayi ta jiya duk wanda yake ganin dugu-dugu bai yadda da wannan abu ba ya zo a samu su zama kawai ya zo su zauna a yi muƙabala da malam ya faɗi nashi shi ya faɗi nashi shi kenan kuma malam wato akwai wani abu ba yanzu ne muku ai magana ba Allah ya kyauta. Na malam na ce Sheikh wai akwai wani abu wai me zai hana a ba shi gwamna shawara wannan abun da yake tasowa a tattaru gaba daya a yi ma kowa da kowa visa wanda yake ganin zai iya zama akan wannan abun duk su dunguma a tafi Saudiya ba nan bane matattarar da addinin musulunci cibiyar a tafi can in aka tafi can sai a zauna a gaban su waɗanda cibiyar abin yake sai a ga suwa ne wai a ina gaskiyar take Sheikh Allah ya sa mu dace malam wala malam haka ya kamata musu Allah ya sa mu dace Sheikh Allah ya saka da alkhairi amin malam ai ba su yadda ba cewa za su yan wabiyawa ne kai nan mutanen ai duk inda gaskiya ta so ta bayyana sai sun toshe hanyar ina ganin na wannan to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ai malam Yahuza Usman ai ba za su taɓa bugowa ba likitan mahaukata ne ai azo ne da ma ku daina kula su za su zo comment ne shi ta zage-zage in ma kun sa musu number ba za su taɓa kira ba malam Yahuza sun sani har iyayensu ma a bida a tsoro suke ji da haka kan ma ku damu ku daina wahal da kanku ai ba su taɓa bugo waya ba za su taɓa bugo waya ba ai da kamar surutu na zauna ina yi amma tunda sun fahimci littafi nake buɗewa ai ba su taɓa zuwa su bugo ba assalamu alaikum wa
Wa alaikumus salam akramakallah. Na'am, barka dai, ya gida ya wajen. Alhamdulillah, ya kokari ya fafutuka. Alhamdulillah, barka da zuwa. Kana magana da Ibrahim Bala daga Yola, Adamawa State. To Malam Ibrahim Bala daga Yola, muna jin ka, sannu da zuwa. Ya malam, na kira ne saboda jinjina maka kuma mu ƙara yi maka addu'an Allah ya kare ka. Amin, nagode, jazakumullahu khairan. Allah ya ɗaukaka ka kuma Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa na wannan da'awa da kake ta social media. Amin, amin. Allah kuma ya azurta ni da ikhlasi. Amin, amin. Wallahi mutane da yawa suna amfana da wannan abun da kake gabatarwa ta social media. To masha Allah, masha Allah. Fiye da yadda kake tsammani fa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hatta su 'yan ɗariƙu ɗin akwai da yawa waɗanda suna following ɗinka suna ji dai ba sa kira ne. Don ko ni akwai abokanai na da yawa da suka min magana akan program ɗin nan kuma wallahi suna karuwa sosai, suna fahimta kuma a hankali dai. Masha Allah. To dama ita da'awa haka take, ba lokaci ɗaya take tasiri ba, wani abun sai an daɗe ana yi. Gaskiya ne, wannan haka yake. To Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Amin, jazakumullahu khairan. Nagode. Masha Allah, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To naji uwa wani yana kira, ku bari saboda ina so mu tashi haka. Ku yi haƙuri, ina so ne mu tashi haka. Da ma 'yan ɗariƙa za su kira shi ne. Ma ba su kira ba sai dai su ta zagi.